Allah ya kara yawan rai. Unguwa. Ai dukkan masu gari ba mai garin da yake mulki na adalci kamar naka. Kwarai da gaske. Gaskiya ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah ya taimaki mai. Baban gida nake ganin ka haka a gurguje. Akwai matsala. Mugu ya ce kotu zai tafi aka raban gadon nan, shi bai dira raban gadon nan da kai mana ba. Kotu zai tafi. Amma yanzu na ce kafin ya tafi kotu ya zo gurin ka tukunna. Yana ina dan gurgu? Yanzu yana hanya zai zo wajen ka. Yau ga hinan ma. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya za ka zo gaban mai gari ka zo ka tsaya kana tsagargalewa? Sai mai garin mai haƙi na zo a bani. Haƙƙinka? Eh. Mu raba gadon a nan a gaban kowa a matsayina na mai gari mai adalci. An raba ba daidai ba yadda Allah ya ce a yi ba. Don haka yanzu a sake rabo a bani haƙi na. In raba gado in kasa kayan nan naku 5 in ba yayanka kaso 2 ni in ɗauki kaso 2 kai in baka kaso 1 a matsayinka na kai ɗaya kuke kai da wannan. Idan ba abin ba kuma zan je kotu. Je kotu ta sai ta za. Kotu zauna. Wai kai wane ne baka shawara ma tukunma har ka zo kai ka nemi ka tayar mana da hankali. Amma ya budurwa ta ce. Budurwarka? Budurwa ta. Yar gidan waye budurwar ta? Tsanana ce. Kai. Ba ruwanka tsanana. Tsanana sirki na ne ba ruwanka. Kai zauna wannan dan nanan yana jawo mana fitina a garin nan. Duk abin da muka yi da hi na kore shi daga garin nan ya bar mana baya da kura. Yar ma da ba ita ce da ita za a bullo mana ta bayan gida a zo a ce za a ci mutuncin mu. Mun zo mun yi rabo na adalci. Wannan bawan Allah na kahiyan gurgun nan. Kai kana yayansa yana so a ce ɗaya kuke da shi. A rabo na adalci na gaskiya dole a raba wannan abun a 5 ni a matsayina na mai gari in ɗauki kaso 2 kai kaso 2 shi a bashi kaso 1 amma yana nema ta mana da hankali ya ce wani kotu zai tafi. To haƙi na za a ban kuɗin auren ta zan kai. Ko kotun ka je iya abun da za a yi kenan. To bari in je kotun ta sake rabawa. Zo kai. Kai zauna. In je kotun. Ita kotun sai ta sake rabawa. Zauna ba haka za a yi ba. Ina baban gida. Abin da za ku yi. Ku zauna ku yi shawara tsakanin ka kai da shi gobe ku dawo mu san yadda za a yi wajen wannan amma kai je kotun. Ka gurgu kai dan uwana ne. Tunda mai unguwa ya ce a bar abin nan sai gobe. Kai hakuri karka je kotun nan. Idan Allah ya kai mu gobe za a raba za a baka. Ai me ba? Me za a yi? Za a raba a baka. Za a ban haƙi na a gobe. Za a baka. Ba abin ba sai kotu ta raba mu. Kai ka daina zancen kotun nan. Karfa ka manta kakanku ma fa aminin mai gari ne kunta. Amma ba yi haifi babana ba. What? Hey! Da kalun ma na mai gari ka dauka. Tambaye iri ɗaya muka. An cuce ni na je kotu.